Salamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru da muke bi wajen ƙirƙirar karin sautin waƙa da rera ita kanta waƙar, da yadda ake jera kalmomi a cikin waƙar, da yadda ake ƙirƙirar ƙafiya a waƙa har zuwa kan furta ita sautin waƙa. To alhamdulillah a wannan karan za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wato mun tsaya akan karin sautin waƙa na 12 wanda yake da suna mutakarrab, wato wanda kafar waƙa ta ɗaya ta maimaita kanta sau 3, wato fa'ulin a tara da fa'ulin a tara da fa'ulin. Fa'ulin dai shine kafar waƙa ta ɗaya. So za mu ci gaba in Allah ya so ya yarda a yanzu. A wannan lokacin za mu ɗora daga kan mutakarrab mu koma kan mutadarrab. Wato mutadarrab shine karin sautin waƙanmu na gaba na yau kenan, wanda shi wannan mutadarrab wato kafar waƙa ta 5 ita ta ƙara maimaita kanta sau 3. Kafar waƙa ta 5 dai kamar yadda aka sani ita ce fa'ilun. Fa'ilun sai ta maimaita kanta sau 3, sai ya kasance ana cewa fa'ilun fa'ilun fa'ilun. Wato fa'ilun a tara da fa'ilun a tara da wata fa'ilun ɗin, sai suka haɗu suka fidda wannan karin sauti mai suna mutadarrab. Fa'ilun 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 fa'ilun. Duk yadda ka ga damar launa shi, in dai kai ka haɗe to ya zama karin sautin waƙa, kuma ka fidda wani sauti na daban. To a wannan lokacin mu ma mun fidda wani karin namun launin da muka yi amfani da mutadarrab, wato fa'ilun fa'ilun fa'ilun. Sai na ce ko ina ka cike dan isa, kai kaɗai kai kake da isa. Wannan daɗin da isa ne sai ya zama na an jata saboda fa ne a wajen fa'ilun, sai ya zama na an ce da isa. Ko kuma mu ce Aisha zo ki ji, na kiranki ki ji, ke nake son gani, tun a da tuntuni. Fa'ilun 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 fa'ilun. Ko kuma kai ko ina ka cike, fa'ilun fa'ilun dan isa fa'ilun. Fa'ilun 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 fa'ilun. Haka ne karin sautin nawa. Ko ina ka cike dan isa, kai kaɗai kai kake da isa. Ko ina ka cike dan isa, kai kaɗai kai kake da isa. Wannan kenan. Ko kuma ce Aisha zo ki ji, na yi kiranki ki ji, ke nake son gani, tun a da tuntuni. Wannan shine kaɗan daga cikin misalin da za mu iya bayarwa akan mutadarrab, wato fa'ilun fa'ilun fa'ilun. Kada a manta, ni sunana Ishaq Tasu Nasiru, wanda aka fi sani da suna Istanash. Nake cewa a ci gaba da mana subscribing wannan tasha tamu, ana yada mana ita, ana tallata mana ita, ana gaya kowa da kowa, domin yan uwa da abokanan arziki waɗanda suke da ra'ayi da ra'ayin harkar waƙa su ji kuma su ƙaru. Na gode, sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.